Allah shiga mata malam. Salamu alaikum. Ya aka yi. Ina gajiya. Lafiya lawan. Allah shiga mata malam. Dan Allah kuma matsala ka taimake ni. Na yi aure ne Allah shiga mata malam. A gidana akwai matsala. Akwai matsala. Kaga amarya ta kenan wallahi. Uwar gidan tana da ciwon aljinu. Subhanallah. Kuka ta kashe ta wallahi. Dan Allah da annabi za ta bar mamata. Ni ma da kirin sha wallahi ka taimake. Za ta iya kashe ka. Wallahi za ta kashe ni ka taimake ni dan Allah. Yanzu matsalar da aka samu. Yanzu ina cikin hanzari akwai wani aikin da zan yi. Kaga wa'annan mutanen da kake gani? Ba mutane bane. What? Fatalwa ne. Fatalwa. Makabartan da suke kwance aljanu ne suka addabi makabartan. Shi ne suka ce to in aka ce Malam Hudu yi wa makabarta ruqiya. Cire aljanu. Daura aure da raba shi aka ce Malam Hudu a garin nan to karshe kenan. Shi ne suka ce in zo dan Allah da Annabi in zo in taimake su. In yi makabartan nan ruqiya. Zaka mu idan fatalwa ne? Kai ku faɗi mai me ya kawo ku waje ba ka ji mana kabu gane da gaske ne ai wato makabartan mu aljanu ne suka dame mu kuma wannan bawan Allah na san dai har ya mutu sallah ba ta wuce shi amma kabarin shi kicicip nace shine faɗi ma aljanu ne suke dame nace kawai to mu je mu samu Malam Hudu shi kadai zai iya wannan matsala ni wanda ya fi bani takeici shine wanda yake zuwa babu kai ka ji ko to ya muke ganin su ai kuna tare da ni dole za ku gan su kai ka ce shekaran ka nawa da mutuwa in an shiga February shekara na 3000 kenan shekaran shi 3000 da mutuwa kaga wannan kai kuma shekaran ka nawa da mutuwa zan kai shekara 6000 shekaran shi 6000 da mutuwa ka da kunnan ka ko suna cikin uzula wallahi wanda a basu su kwanta cikin salama ko Allah ku mun tumikin dan Allah ka ba sako dan Allah sai hakuri gida na akwai matsala wallahi za ta kace min amarya ka san na san amarya ta tumikin dan Allah to yanzu tun da ka matsa zaka bada 100 zan bayar to ku dama ku 30 kuka bani haka ne ku haƙura duk dare ko mun tsakar dare zan zo makabartar naku in dai kuka ji ana gumurzu ana yaƙi to ni na zo dole zan kama aljanun da ke makabartar nan daure su in fita da su in ya so ma in kai su wani makarantar ajiye su saboda su ma in sun gana ma su zo su ga wani kun gane ko to mun ji mun hakura amma za mu bace yanzu a gaban ku ka ku bace a nan in kun bace a nan za ku razana wa'annan karan su ba su saba ganin fatalwa ba kun gane ku je in kun sha kwana kun je ta wani waje ta dan lungu sai ku bace a nan ba mai ganin kun gane ko kace aljanu za su ci ubansu to mu Allah ya tuba za a mana magana aljanu na da gidan Allah shiga mata malam ana ganin fatalwa a kanka damu mu je kawai mu je share su to shi zo mu je dama cuta na suka so su yi ba wani kudin din kirki suka bada ba subhanallah rike ta da ke rike ta ki ainihin rike ta bismillahir rahmanir rahim ba sa magana ne su waye subhanallah Allah shiga mata malam wai shin dan Allah daga sai ku na fatalwa ne ai fatalwa ne bari zan da kai ni fa fatalwa TV suna gayyata na mu yi hira fatalwa wallahi suna gayyata na ka san gidan TV su kwarangwal ne kawai zaka gani sai mu je mu zauna daga ni sai kwarangwal a ce mai gida za samu a cikin aljanun da ke cikin a ina mu na fatalwa in banda abaki ina mu na fatalwa ai kira ni musamman ma akwai maganar kuɗi tsakanin mu ai an riga an gama dawo nan ku dawo dawo nan kana ji akwai matsala nan kaga hanyar nan akwai aljanu a hanyar nan kuma dai aljanu ne kaga akwai matsala ku bil adama ku ga aljanu ido da ido gaskiya haka ne ko gaskiya ne to ku bari in je na kore su nace kai ku gyara akwai bil adamin da su wuce a nan sai mu zo mu wuce kun ji ko to shikenan mun gode yauwa mun gode ai wato wannan suna akwai daɗi kana ganin za a samu harka kuwa ai Malam Hudu in yaje tsugo kuɗi sai ya zo ya bamu a ce akwai maiko ya kuka mana haka ku tun kafin ma mu isa gidan kun zo kun tar gaban mu kaya balala ga su can yanzu da na musu wayo na ajiye su a can da Allah ku tashi da Allah Allah suna ganin ku sai su ce ba fatalwan gaske bane to ka san namu din ka kawo ne ku na ma je gidan na cire aljanin ne ku ruga da gudu ta can ku ruga da gudu ta can ku ruga da gudu ya malamin nan gaskiya yana kokari kin gani nawa zamu fashi duka amma kin ga abin alhamdulillah naje ai san da muka yi gumuzu da su
wallahi na daki hancin daya. Sanda na zubar ma ɗaya da haƙora mu je. To Allah shi ka mata Yawwa mu je. Allah shi ka mata. Ai matsalar matarka ta iya kawai. Waye? Wai ba sa magana ne? Subhanallah. Ainihin barkanku da zuwa. Subhanallah. Kai. Wannan waye ne? Kai magana ne? Ustaz ne. Waye? Waye? Kai ya isa kai. Ustaz ne. Kai. Ustaz ne. Subhanallah. Ba ka san ma aikin ka ko? Subhanallah. Za ka je ka kawo dan bori ka ce wai wani Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ne ainihin dan bori? uwarka, ka ci ubanka, kutumar ubanka. Subhanallah. Tashi ana magana. Subhanallah. Fita. Alhamdulillah. A'a. Tafaddan ba matsala. Tafaddan. Tashi magana? Tashi a bayana. Har yanzu? To, Malam Usman. Tasira saka masa. Kai. Allah ya bata lafiya. Amin nagode. Allah ya ilfin bata lafiya. Amma zan baka shawara. Idan zaka kawo malami mai rukiya bai kamata ka kawo mahaukaci ba. Kai ni kake je kai sai na yake ka. Alhamdulillah. Allah wallahi sai na yake ka. Masha Allah. Wallahi kai sai na yake ka. Sai an jima. Sai an jima. Tana duka ne? Tana duka sosai. Ka gani ko? To rike ta. Ka gani ko? Rike ta da kyau. Suna saka masa wato ila sura. Yawwa. Ke, za ku fita? Kai, za ku fita? Za mu fita. Malam Hudu ke magana. Za fita. To kai. Amma na yi alƙawari. Kai shiru. Ku ba mu waje. Ku ba mu waje. Ke ku je. Ku sake ta? Ku sake ta. Kinga, zo mu je. Ta sake ta. Ku je ku bi nan. Malam, zan bar maka ita amana ga tana. Amana. Na baka amana. Allah in na ci amana da shi ne. Shikenan. La yawwa. Alyanu. Da Allah namiji ne ko mace akan ta? Namiji ne? Da Allah na annabi ina son mai sulhu ne. Da ni da kai. Dan Allah ka fita. zan fita. Za ka fita? Zan fita. Yawa da Allah ya ka fita. Dama na yi alkawarin cewa in zan fita sai na dau malamin karshe kuma kai ne malamin karshen da zan tafi da shi. Da Allah ka kafta yanzu ranka ne. Wallahi ni malamin ƙarya ne na nan da girman Allah. Sai ka je da ni. Ka tattaro dangin gama ku zauna akan ta dan girman Allah. Dan Allah ranka ne da ka fita. Kai ne malamin karshe. Ya dai? Malam an samu. Akwai nasara ne? Ku shiga an samu nasara. Mu je. Nasarar uwar ku. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Suwaye! Mazaje ne. Silent. Ku rasa akan wanda za ku yi rigima sai a kai na ko? Zai. Ai ni ban san da ku, ni babban buri na dama ban zo da niyan aure mata biyu a zauna lafiya ba. Kun gane? Amma dai ka san tuntuni nake son ka ko sai daga baya dan saboda ka fara yin suna an san wani Allah tafi ku caka ana magana kina sa baki. Ni ce ta ka ko ba. Ana ga muku ni daɗi nake ji. Ai ina son in ga ana rigima a kaina. Ai ni ba zan san ku. Babban buri na. In kun gane idan na auri mata biyu in zo ana ba labari irin rigiman da aka yi sai a ce ai da zama an jefa wancan rijiya. To wallahi shine karshen jin daɗi a waje na san ana so na. Gaskiya ba zan zauna da kishiya ba. Gaskiya ba zan iya. Waye gayyace ki ma? Sai ki tattara ina ki. Wallahi ku tasu Allah ku tasu a ruwana. To yanzu ni kun san dai ba mata ku nike ba. Akwai wata yarinya a Dubai. To zan auro ta ita da kanwarta. Ya da kanwa zan auro ga wasu gidan nan. Dijan. An ko ba za ta taba sabuwa ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Tuntuni ina tare da kai sai yanzu aka ce mu wata yar Dubai. Sake ta. Ni na yadda a kawo ta. A sake ta ko? A sake ta. Ke ma kin yadda ko? To za a kawo su. Assalamu alaikum jama'a. Kamar da kuka sani sunana Mazaje wanda kuka fi sani da Malam Hudu. Haka ne?
haka ne yawwa to dan Allah ga wata sabuwar tasha Nura Shugaba a YouTube shi ma comedy yake ai wannan magana da kuka na muku a cikin comedy channel din shi na gani wallahi in banda iskanci wai a ce wai mutum zai je auro yaya da kanwa ai ku ga ya kai dan iska to da Allah ku je ku yi subscribe din channel din nan Nura Shugaba bayan kun yi subscribe ku danna mai kararrawar sanarwa ta yanda duk wani comedy da yayi sabo za ku same shi a wayoyinku kai tsaye kyauta wallahi kyauta ga za ku samu domin nishadin ku da namu yawa dukan ku na sake ku kai ka to ban taimaka ma dan mace ne ta fi ka guna alhaji kwarai kana da kirki yan mata na son ganin ka ai kuma da akwai dalili na ban gishiri in ba ka manda ni alhaji tabban zahiri ban so namiji zo gare ni kyauta ko bashi taimako sai in ce masa babu moni amma in na gano farar mace kyakkyawa mai kyau na launi sai na ji duk na kama shauki na kosa ta maso magana